tunda na yarda na sa a jiki na kasa zama abin da ke taɓa zuciya. Tunda na karɓa na sa a jiki na kasa zama abin da ke taɓa zuciya. Ba kaɗan ba iyaka man jikina wayo so da daɗi ya za a yi in barka gyaran murmushina kaban wacce take cire kunci take sakani in dara da jin daɗi in yi bacci tunda na samu ta damke ni ba zan yi da wasa ba zane rike ta da gaskiya. Abinda na baki kin mayar mini sirrin kikin sanar mini ajiya ta karki batar mini da fatan kin ji kin ga na yarda da ke kin ga na damu da ke kin ga na shaku da ke ban iya rabo da ke kin ga alamu tun yanzu masoyiya karki bari makiya su samu na dariya. Tunda na karɓa na sa a jiki na kasa zama abin da ke taɓa zuciya.